Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. May the peace, mercy and blessings of Allah be upon all of you. Amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa ta tabbata a gare ku baki ɗaya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. May the peace, mercy and blessings of Allah be upon you too. Kai ma amincin Allah da rahmarsa da albarkarsa su tabbata a gare ka. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya ustad. You are highly welcome teacher. Barka da zuwa malam. اليوم إن شاء الله سنقوم بترجمة الكتاب الشهير لدى الناس ألا وهو دروس اللغة العربية لغير ناطقين بها من لغة العربية إلى لغة الإنجليزية والهوسوية. Today, by God willing, we will translate the book which is popular with the people, the Arabic language lessons for non-native speakers, from Arabic into English and Hausa. A yau, in Allah ya yarda, za mu fassara littafin nan wanda ya samu karɓuwa a wurin mutane, darussan harshen Larabci don waɗanda ba sa jin yaren, daga Larabci zuwa Turanci da Hausa. يا أستاذ الكريم، لماذا هذا الكتاب كان شهيرا؟ Dear sir, why was this book so famous? Mai girma malam, mai yasa wannan littafin ya shahara haka? لأن صاحبه نظمه نظاميا, because its owner organized it very well. Saboda mai shi ya tsara shi da kyau. Waman huwa sahibuhu, and who is its owner? To wane ne mai shi? هو لأستاذ العظيم الكريم وأجوبة الأمم قضى جل حياته خدمة للعلوم ألا وهو دكتور عبد الرحيم. He is a great professor and the pride of the people. He spent the bulk of his life contributing on knowledge. He is Dr. Abdul Rahim. Shi farfesa ne mai girma kuma abin alfahari ne ga mutane. Ya shafe yawancin rayuwarsa yana hidima ga harkar ilimi. shine Dr. Abdul Rahim. الدرس الأول Lesson 1 درسي na ɗaya. هذا بيت. This is a house. wannan gida ne. هذه مدرسة. This is a school. wannan makaranta ce. هذا باب. This is a door. wannan ƙofa ce. هذا قلم. This is a pen. wannan alƙalami ne. هذا مفتاح. This is a key. wannan mabuɗi ne. هذا مكتب. This is a desk. wannan tebur ne. هذا سرير. This is a bed. wannan gado ne. هذا كرسي. This is a chair. wannan kujera ce. Ma hadha? What is this? Menene wannan? هذا بيت. This is a house. wannan gida ne. Ahadha baitun? Is this a house? Shin wannan gida ne? Na'am, hadha baitun. Yes, this is a house. Wannan gida ne. Ma hadha? What is this? Menene wannan? هذا قميص. This is a shirt. wannan riga ce. Ahadha sarirun? Is this a bed? Shin wannan gado ne? La, haza kursiyun. No, this is a chair. A'a, wannan kujera ce. Ahadha miftahun? Is this a key? Shin wannan mabuɗi ne? La, هذا قلم. No, this is a pen. A'a, wannan alƙalami ne. Ma haza? What is this? Menene wannan? Haza najmun. This is a star. Wannan tauraruwa ce. Iqra waktub. Read and write. Karanta ka rubuta. Hadha maktabun. This is a desk. Wannan tebur ne.
Haza masjidun. This is a mosque. Wannan masallaci ne. Haza qalamun. This is a pen. Wannan alƙalami ne. Haza sarirun. This is a bed. Wannan gado ne. Ma haza. What is this? Menene wannan? Haza kursiyun. This is a chair. Wannan kujera ce. A haza baitun. Is this a house? Shin wannan gida ne? La. Haza masjidun. No. This is a mosque. A'a. Wannan masallaci ne. Ma haza. What is this? Menene wannan? Haza miftahun. This is a key. Wannan mabuɗi ne. Man haza? Who is this? Wane ne wannan? Haza tabibun. This is a doctor. Wannan likita ne. Man haza? Who is this? Wane ne wannan? هذا ولد. This is a boy. wannan yaro ne. Man haza? Who is this? Wane ne wannan? Haza talibun. This is a student. Wannan ɗalibi ne. A haza waladun? Is this a boy? Shin wannan yaro ne? لا هذا رجل. No, this is a man. A'a, wannan babba ne. Man haza? Who is this? Wane ne wannan? Haza tajirun. This is a businessman. Wannan ɗan kasuwa ne. Ma haza? What is this? Menene wannan? هذا مسجد. This is a mosque. wannan masallaci ne. A haza kalbun? Is this a dog? Shin wannan kare ne? La. Haza qittun. No, this is a cat. A'a, wannan mage ce. A haza himarun? Is this a donkey? Shin wannan jaki ne? لا هذا حصان. No, this is a horse. A'a, wannan doki ne. Wa ma haza? And what is this? Wannan kuma menene? Haza jamalun. This is a camel. Wannan raƙumi ne. Ma haza? What is this? Menene wannan? هذا ديك. This is a cock. wannan zakara ne. Man haza? Who is this? Wane ne wannan? Haza mudarrisun. This is a teacher. Wannan malami ne. A haza kamisun? Is this a shade? Shin wannan riga ce? لا هذا منديل. No, this is a handkerchief. A'a, wannan hankici ne. Ma haza? What is this? Menene wannan? هذا قلم. This is a pen. wannan alƙalami ne. Ma haza? What is this? Menene wannan? هذا كتاب. This is a book. wannan littafi ne. Man haza? Who is this? Wane ne wannan? هذا طبيب. This is a doctor. wannan likita ne. A haza hisanun? Is this a horse? Shin wannan doki ne? لا هذا حمار. No, this is a donkey. wannan jaki ne. Ma zalika? What is that? Menene wancan? Zalika najmun. That is a star. Wancan tauraruwa ce. Hadha masjidun wa dhalika baitun. This is a mosque and that is a house. Wannan masallaci ne, wancan kuma gida ne. Hadha hisanun wa dhalika himarun. This is a horse and that is a donkey. Wannan doki ne, wancan kuma jaki ne. A dhalika kalbun? Is that a dog? Shin wancan kare ne? La, zalika qittun. No, that is a cat. A'a, wancan mage ce. Ma dhalika? What is that? Menene wancan? Zalika sarirun. That is a bed. Wancan gado ne. Man hadha wa man dhalika? Who is this and who is that? Wane ne wannan kuma wane ne wancan? Haza mudarrisun wa zalika muhandisun. This is a teacher
and that is an engineer. Wannan malami ne, wancan kuma injiniya ne. ما ذلك? What is that? menene wancan? ذلك حجر. That is a stone. Wancan dutse ne. ما هذا? What is this? menene wannan? هذا حجر. This is a stone. wannan dutse ne. baitun, a house, gida. albaitu, the house, gidan. هذا سكر وذلك لبن. This is sugar and that is milk. wannan suga ce, waccan kuma madara ce. اكتبوا هذه الجمل. Write these sentences. ku rubuta waɗannan jumlolin. هذا سكر وذلك لبن. This is sugar and that is milk. wannan suga ce, waccan kuma madara ce. Man ذلك? Who is that? wane ne wancan? ذلك مدرس. That is a teacher. wancan malami ne. أذلك قط? Is that a cat? shin waccan mage ce? لا, ذلك كلب. No, that is a dog. a'a, wancan kare ne. kitabun, a book, littafi. alkitabu, the book, littafin. qalamun, a pen, alƙalami. alƙalamu, the pen, alƙalamin. jamalun, a camel, raƙumi. aljamalu, the camel, raƙumin. alƙalamu maksurun, the pen is broken. alƙalamin ya karye. albabu maftuhun, the door is open. ƙofar a buɗe take. alwaladu jalisun wal mudarrisu waqifun. The boy is sitting and the teacher is standing. yaron a zaune yake, shi kuma malamin a tsaye yake. alkitabu jaridun wal qalamu qadimun. The book is new and the pen is old. littafin sabo ne, shi kuma alƙalamin tsoho ne. alhimaru sagirun wal hisanu kabirun. The donkey is small and the horse is big. jakin ƙarami ne, dokin kuma babba ne. alkursiyu maksurun. The chair is broken. kujerar ta karye. almindilu wasikon. The handkerchief is dirty. hankacin ya yi datti. alma'u baridun. The water is cold. ruwan mai sanyi ne. alƙamaru jamilun. The moon is beautiful. watan yana da kyau. albaitu qaribun wal masjidu ba'idun. The house is near and the mosque is far. gidan yana kusa, shi kuma masallacin yana da nisa. alhajru thaqilun wal warqu kafifun. The stone is heavy and the paper is light. dutsen yana da nauyi, ita kuma takardar ba ta da nauyi. allabanu harun. The milk is hot. madarar mai zafi ce. alqamisu nazifun. The shirt is clean. rigar wankakkiya ce. masjidun, a mosque, masallaci. almasjidu, the mosque, masallacin. ma'un, water, ruwa. alma'u, the water, ruwan. baitun, a house, gida. albaitu, the house, gidan. qalamun, a pen, alƙalami. alƙalamu, the pen, alƙalamin. kalbun, a dog, kare. alkalbu, the dog, karen. kamisun, a shirt, riga. alkamisu, the shirt, rigar. waladun, a boy, yaro. alwaladu, the boy, yaron. himarun, a donkey, jaki. alhimaru, the donkey, jakin. hisanun, a horse, doki. alhisanu, the horse, dokin. al-maktabu maksurun. The desk is broken. teburun ya karye. al-mudarris jadidun. The teacher is new. sabon malami ne. al-qamisu wasikon. The shirt is dirty. rigar ta yi dauɗa. al-labanu baridun. The milk is cold. madarar mai sanyi ce. al-masjidu maftuhun. The mosque
is open. Masallacin a buɗe yake. Al-hajaru kabirun. The stone is big. Dutsen babba ne. Al-labanu baridun wal ma'u harun. The milk is cold and the water is hot. Madarar mai sanyi ce shi kuma ruwan mai zafi ne. Al-muhandisu jalisun wal mudarris waqifun. The engineer is sitting and the teacher is standing. Injiniyan a zaune yake shi kuma malamin a tsaye yake. Al-qamaru ba'idun. The moon is far. Watan yana da nisa. Al-mindilu nazifun. The handkerchief is clean. Hankicin a wanke yake. لقد وصلنا إلى نهاية درسنا اليوم. نستمر في الصف التالي بإذن الله. وداعا. We have come to the end of our today's lesson. We shall continue in the next class by God willing. Goodbye. Mun kawo ƙarshen karatunmu na yau. Za mu ci gaba a aji na gaba insha Allah. Sai an jima.